Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin Muleka mu gani TV yan uwa al'umman Nijar masu albarka barkanmu da lokacin da kowa ya samu kanshi ciki. Alhamdulillah summa alhamdulillah yau yan uwa muna tafi da shiri wanda yake na musamman ne akan sojojin mu na Nijar da kuma al'umman mu da suke zaune a cikin kasashe suna iyaka kokarin su ga kasan mu ta tashi lafiya ta kwanta lafiya. Da waɗanda suka je wajen ibada suna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala shi karɓa musu addu'o'insu akan ƙasar su ta Nijar, kishin ƙasa sai ɗan Nijar, zancen ƙasa kuma sai ɗan ƙasa. ‘Yan uwa masu albarka, sojojinmu FDS, mun gode muku, mu al'ummar Nijar, mun kuma ƙara gode muku. Me yasa mun kai wannan godiya gare ku? Saboda a gaskiya masha Allahu kun kai ɗiya na gari. ‘Yan uwa ku duba yanzu mai idanun kwalba in suka ga irin wannan bidiyo ka fasarar da za su yi musu daban ce, to kishin ƙasa sai ɗan ƙasa. Sojojin nan namu Allah shi musu albarka, Allah shi musu albarka. Kun ga ya nuna cewa soji dama inda an kasan shi a cikin daji ne an kasan shi, ba san soji da zama cikin gari ba. Soji in dai solda ne daji ya kamata shi zauna kuma shi kare iyakoki. Manya su zauna suna kula da abubuwan da ke nuna ga inda matsala take sinyale ga inda abubuwa ke sinyale. To amma ƴan uwa masu albarka ku duba irin fassarar da mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili yake yi ma waɗannan bayan Allah. Mu mun yi imani da Allah sojojin mu mazaje ne kuma iya ne kuma iyan albarka. Duk almajirin da yake a makaranta sai ya ci abincin da ba shi bane ya kamata shi ci ba a wannan lokacin. Sannan zai samu karatu mai albarka. Haka sojojin mu ƴan uwa masu albarka suna iyaka kokarin su suna kare ƙasar mu. Yanzu kamar ruwan nan misali da suke sha. Wasu mutane sai su fassara kamar yadda Mai Dalili ya fassara. Aikin jin daɗi ba na almajiri ba ne, aikin jin daɗi ba na solda ba ne, aiki dama an horar da su ne sai sun wahala kamin su samu su ji daɗi. Kamin a kai ga wani matsayin da ake akan shi yau manyan sojojinmu, wallahi sai sun kabi ta wannan hanya. To amma yau ku ji irin fassarar da mai shaidanu Abdulkadir Mai Dalili wai kuma shi ce shi na son Nijar wai kuma su yan Nijar ne. Ku ji irin fassarar da sun kai ma wannan abun gashi abu ne wanda ya kamata mu al'ummar Nijar mu sa kishin ƙasa cikin zuciyarmu mu sanya tausayin sojojin nan sosai da sosai a cikin zuciyarmu saboda suna kare ƙasarmu ba su kwana gari mu ce mu sha mu kwana muna jin daɗi amma su suna can suna kare mu na ƙasarmu. Ku duba ku gani ruwan tafki sun kasha kuma abu ne wanda shike almajiri idan an ka kai shi wajen aikin almajirantaka in ana so ya samu karatu mai albarka sai ya fara da ire-iren abubuwa hakan nan to haka aikin soja yake. Baka samowa gwarzo a cikin soja sai ka saba da irin waɗannan wahalhalu kuma in kana kishin ƙasar ka kana son sai ka saba da irin wannan abu. Yan uwa masu albarka za ku saurari waɗannan bayan Allah da suke zaune a ƙasar Saudiya sun je aikin haji ba abin da a cikin zuciyarsu sai ƙasarsu kuma sai ƴan uwarsu da suke kiyaye haƙƙin ƙasarsu iyakoki ma'ana sojojinmu FDS Allah shi saka muku da alheri ƙarƙashin jagoran jagorori General Darme da mu sarkin hakuri ga tausayi kuma ga kishin ƙasar shi Alhaji Abdurrahman Tiyani. Service de renseignement ba mu manta ba kullu yau sai mun yi muku godiya. Jan aikin da kuke yi wallahi muna godiya mu al'ummar Nijar gare ku. Ƙarƙashin jagorancin Bala Arabi soji mai ƙoƙarin yin aiki Allah ya biya ku. Ga waɗannan addu'o'i da aka yi mana ga ƙasarmu da sojojinmu a ƙasa mai tsarki Allahumma amin. Waɗanda duk inda suke ƙasar su ce a cikin zukatansu ba waɗanda suna cikin ƙasashe ba abinda cikin zukatansu sai dai su aikata ma ƙasar su sheri. Allah ka karɓi addu'a waɗannan bayan Allah ya Allah. Allah ka karɓi addu'an mu ya Allah akan ƙasarmu Allah ka ƙara daga darajarta. ‘Yan uwa ku saurari wannan kamin mu dawo. Kuma bawan kana Allah ka shirya da shi. Allah muna haɗa ka da bayan ka makiya zaman lahiyar ƙasarmu. Ya Allah ka ba su mu sa'a a kansu ta ko dare ko rana ko wani lokaci da duk zakar buwa yanka ya hayyu ya qayyum. Ya Allah ka shayar da mu ruwan sama masu albarka. Allah ka buɗe mana ƙofofin sama da ruwan sama masu albarka. Ya Allah ka shirye mu ka shirye zuriyar mu. Akwai ƴan uwan musulmi waɗanda suka ce in mun zaka gan mu manta da su. Ya Allah ka san bukatun ku. Alhamdulillahi summa alhamdulillahi Allah mun gode maka. Allah ka sanya mu dawwama akan hanyoyi na alheri na yi makasan mu addu'a. Allah kada ka jarauce mu da shiga ayyuka na sharri irin wanda waɗansu sun kasa kansu game da kasarsu.
yara ba ku kai ba ku kawo ba, kun sa ƙasar ku gaba da mummunan manufa. Wallahi muna muku kallon abin tausayi. Wallahi Abdulkadir mai dalili da ku da su takwa bakwai kun sa kanku cikin bala'in da inda ana nuna muku shi na sakon biyu da zai same ku, wallahi da sai kun ce ku inda ba a haife ku ba ma. Wallahi Ubangiji mun gode maka, Nijar ita kaɗai muke da ita, ba mu da wata ƙasa da ta hiye mu na Nijar. Ya Allah, kamin mu kawo muku wani bayani da wani ɗan uwa mai albarka ta harshen Fulatanci da ya yi bisa ga 'yan uwa Fulani da kuma al'ummar Nijar daga ɓangaren mazauna diaspora ƙasashen waje, za mu ɗan ƙara yi ma 'yan uwanmu gargaɗi al'ummar Nijar. Wallahi mu tashi tsaye. Wallahi kada mu yi wasa da addu'a. Mu muna ganin tasirin addu'a. Muna ganin tasirin addu'a al'ummar mu ta Nijar. Ƙasar nan ita kaɗai muke da ita. Shugabannin nan su Allah ya bamu, mun kuma gode masa kuma mun yarda da su kuma muna son su. Allah ya ƙara daga darajar su ya kuma kare mana ƙasar mu gabas da yamma, kudu da arewacin ta. Ku saurari shi ma wannan bawan Allah da zai yi nashi bayani da Fulatanci daga cikin ɗiyan Nijar masu kishin Nijar da suke zaune ƙasashen waje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fulɓe duniyaru, inde am Abubakar Usman ɗan Fulani. Miɗo nodda on fulɓe meɗen, fulɓe Niger, dow wuro Tibi o geteɗo Muleka mo Gani. Ɗume woni Muleka mo Gani? Ngare njurno en gi'en. To en jurnike ɗume hani gi'en? Gi'en gonga, gi'en fewre. To joni en jurnike en gi'i gonga. Dow e jahal leydi meɗen Niger, horojo meɗen Abdourahmane Chani, giɗɗo leydi meɗen, giɗɗo Niger, giɗɗo himɓe Niger, ko mbaɗɗon fulɓe meɗen balɗe ko yawti seɗɗa dow e leydi meɗen, dow e horejo meɗen. Mi nani belɗum sanne mi yi'i. So ɓeyden wallide dow leydi meɗen. Ɗume woni Pulaku de? Ko woni Pulaku diina semtende durngol. So joggoyɗen ko mamiraɓe meɗen, babiraɓe meɗen ɗalani en. Accen ko hande woɓɓe no naata nder meɗen gaddana en ɓe gaddanen aqidaji ɗi mbooɗa enen fulɓe. To accen tokkugo ko woɗa, co'oɗen, geeƴoɗen, gaɗa garten anden ɗume woni Pulaku. Anden ɗume woni Pulaku, ɗume hani pullo tawre. Pullo to a tawama a wala diina, a yofi lawol Pulaku. Pullo to a tawama a wala semtende, a yofi Pulaku. Pullo to a tawama a wala yurmende, a yofi Pulaku. Pullo to a tawama a yiɗa jonde jam, a yofi Pulaku. To miɗo nodda on, miɗo yiɗi jahal meɗen wooɗa no mamiraɓe meɗen ɗaliri en. Inchallahu ngare nangani leydi meɗen Niger hoore en meɗen no giɗi, ngare nangidiren kawten juuɗe ballen leydi meɗen Niger. Nyande fuu hoore en meɗen ummi, miɗo giɗi ɓe gi'a en gondi e maɓɓe, en boɗɗina golleji meɗen. Meɗon andi on boɗɗina, amma ɓeyden woɗɗingo ko hani, ɓeyden woɗɗingo golle meɗen, ballen leydi meɗen Niger, ballen hoore en meɗen, geeƴoɗen, gaɗa gi'en ɗume woni Pulaku. Inde am Abubakar Usman ɗan Fulani. Miɗo nodda on dow wuro Tibi o geteɗo
mo leeka mo gani ngare jurnoɗen gi'en. Ɗo jon kam en jurnike en timmin ko hori en gi'i gonga en gi'i fewre to ko hori tokken gonga on accen fewre accen golle bonɗe fulɓe. Wana pullo fuu woni bonɗo ha silima pullo andiraka ɗum ko kalumi ton en hanjum pullo andiraka golleji bonɗi. So miɗo nodda on, miɗo yiɗi on sakkiragel moɗon bandiragel moɗon, miɗo yiɗi ngaren kawten mbo'inen jahal leydi meɗen. Assalamu alaikum.